akwai wata gaskiya mai ɗaci da ya kamata mu maza mu sani game da mata. Zan so ka biyo ni har ƙarshen bidiyon nan domin jin abin da zan faɗa, domin yana da matuƙar muhimmanci ka san shi, musamman ma na ƙarshen. Akwai wasu maganganu da mata suke faɗa wa maza, wanda duk wanda ya kuskuren yarda da irin waɗannan maganganun to yana dab da ya rasa soyayyarsa. Maganar gaskiya ita ce, mafi yawancin mata ma ba su san menene abin da suke so ba. So da zarar ka biye musu akan irin waɗannan kalaman nasu, to daidai yake da ka rasa su. Don haka abokina, da zarar macen da kake tare da ita ta faɗa ma ɗaya daga cikin waɗannan kalaman, so ka yi aiki da tunaninka, kada ka yarda da abin da ta faɗa, domin ba gaskiya take ba. Misalin waɗannan ababe shi ne, duk macen da ka tambaya me ta fi so a dangantakarku, babu abin da za ta buɗe baki ta faɗa ma sama da ta ce tana buƙatar lokacin ka fiye da komai, wanda kuma wannan ba gaskiya ba ne. Amma abin tausayin shi ne, ita fa kanta ba ta san cewa ba shi ne abin da ta fi so ba. Tabbas mata ba lokacin ka suka buƙata ba, amma da za ka tambaye su me suke so, haka zai cewa lokacin ka fiye da komai, wanda kuma ba hakan ba ne. Dan za ka samu wani ya ba da lokacin fiye da yadda ake tsammani, ya ba ta kulawa, amma kuma a the end ta zo ta bar shi. So kenan me take so? Ta kenan ba lokaci take so ba. Akasarin mata ma idan ka fiye ba su lokacinka, to tabbas za ka rasa soyayyar su. Daga lokacin da budurwarka ta faɗa maka tana da buƙatar lokacinka, to ka ce ka ji kuma za ka bayar. So amma ka yi aiki da tunaninka na ɗa namiji, ka san ta yaya za ka ba ta wannan lokacin. Kada ka ɗauki lokacin ka cokan ka miƙa mata. Da zarar ka yi hakan, a farko dai za ka ga ta ji daɗin hakan, kuma tana farin ciki da hakan, amma daga ƙarshe za ka ga ta barka. Za ka yi ta mamaki, to wai me yasa hakan ta faru? To ai saboda ka ɗauki lokacin gaba ki ɗaya ka ba ta ne. Su mata fa ko ba lokaci suka buƙata ba, hatsali ma wanda ya cika ba su lokaci to rabuwa suke da shi. Abin da ya fi ma shi ne, idan irin wannan yanayin ya taso, ta ce maka tana da buƙatar lokacinka, to tabbas ka san me yake, ka bata iya abin da kake ganin za ka iya bayarwa, ɗan kaɗan, kada ka bayar da yawa. Ka mai da hankalinka akan neman abin da za ka gina kanka, saboda abin da mata suka fi so, wanda har yanzu su a karan kansu ba su gane da shi, sun fi son namijin da yake gina kanshi, ba su ba. Daga lokacin da kake gina kanka ba ita ba, ka mai da hankali akan abin da zai gina rayuwarka, ba akan soyayyarta ba, to wannan macen ta fi mai da hankali kai kuma akan ka. Amma daga lokacin da ka mai da hankali akan ta da kuma gina ta, kashe mata kuɗaɗe, to ita kuma wannan lokacin za ta ɗaura ɗanban rabuwa da kai. Sai abu na ƙarshe da ya kamata mu sani shi ne, kamar yadda na faɗa, samar da lokaci baya sa mace ta so ka. Hasali ma abin da yake sa mace ta so ka shi ne yanda kake sawa ta ga a cikin zuciyarta, wannan ya fi sa mace ta so ka. Misali, idan mace ta yi tunanin za ka kira ta lokaci kaza, sai kuma ya kasance baka kira ba, hakan zai sa ta fara tunanin, wannan lafiya bai kira ni ba, wanda kila zai kai da har ta ma ɗauki waya da kanta ta kira ka. So wannan tunanin da ka sa mata a cikin zuciyarka zai da sa mata kewarka. Kewa kuma alama ce ta so, hakan zai ƙara dawamar da sanka a cikin zuciyarta. So don haka da buƙatar a ce ka zama unpredictable. Ba ta iya gane me za ka yanzu, me za ka yi anjima. Amma daga lokacin da mace ta gama karance ka, to shi kenan darajarka ta fara raguwa a wurinta, kuma da zarar darajarka ta ragu, to shi kenan kuma za ta daina son ka. Don haka wannan gaskiyar ya kamata a ce ku riƙe ta. Mace ba lokaci take buƙata ba. Na gode.